To assalamu alaikum maza da mata, barkamu da haka. Na zo ne domin na sanar da ku shahararren shagon hada tarkama nan na Isa Sadiq. Wannan shago ne Isa Sadiq yana hada ingantaccen tarkamen maza da mata. In dai tarkame alfarma ne to gaba ɗaya kaf garin Gusau babu iri ne dan shi da uban kowa na. Shi dai kai tsayawa ya tsaya ya ma tsari ya hada ma tarkama kai to kamar sabon. Ina yan maza suke masu sha'awar tarkama. AM Sadiq ya ce mai in ce muku shi yace don mai bukatar tarkama to ya cin mai wuri ne. Dole irin kalar sa ta da ake so to da kawun tsalo zuwa cikin wannan shago kamar sa rayuwa kai an gama. Ko da tsohon tarkama ne da kagar zai zuwa wannan wurin za a gyara masu su koma sabbi. Mai ya kasa dangawan cikin Najeriya Isa da dushi ya hada musu tarkama. Isa da wallahi sai na wadi kai kan ka daga ka huta. Ai sana'a ta rashin sana'a ci. Kada ku taba daina dolo dan kun gaba shi da girma. Wallahi yana so ku san da cewa wata rana sai labari. Musadije shi ko kwana haka ji da baka yabo baga min gango ma haba ma. My belong bros ayo abin da zama min dole na yanga na shirya na tsaya na ma baiti kan baiti sadi kan sadi. To bayan mata yana so ku san da cewa har da ku Isa da bai bari. Wanda ke son a hada mata sababbin tarkama to za ta yi mana magana. Wannan babban shago mai albarka ne Isa daga yana na Matazu filin jirgi Gusau. Ko kuma ku san bado mana kida ta wannan lamba ta mu mai suna 07044206026. Saboda haka ni da kai da ke da shi mai maza magar zai mu an tayo mu su burbudo zuwa cikin wannan cikwalkwalin gagarumin shago. Da ka sake ka bari an ka baka labari to wallahi ka ji ce na baku lafiya.